Masu kallon mu na ce ba, za ku iya samun dukkanin fina-finan da suke fitowa a duk sati a cikin tsarin BIP India Hausa a cikin group ɗinmu na Telegram wanda ake biyan kuɗi duk wata. Muna magana ne akan dukkanin fina-finan da suke fitowa duk sati na kamfanin Algaita, Sultan, El Hussein Record da sauran kamfanin fassara. Kar ku manta dai tsari ne da ake biyan kuɗi wanda muke kiran shi da suna BIP India Hausa. Sannan kuma muna tura fina-finai guda ɗaya, duk guda ɗaya mukan tura shi a 200 ne. Kuna iya mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram wanda yake kuna iya mana magana kai tsaye a number mu 081 49 61 0055 ko kuma ɗayan number namu 070 66 41 9199. Ga wanda suke kasashen waje, wato kuna iya cire sifilin farko sai ku saka wayannan nambobin da muka lissafo, sai ku sa +234 wato number nan Najeriya kenan. Kuna iya mana magana kai tsaye ta WhatsApp ko kuma ta Telegram. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani na wato sunana Ibrahim Salisu, wanda yake ɗaya ne daga cikin ma'aikacin wannan tasha mai albarka na BIP India Hausa, wanda yake sanin kanku ne akwai fina-finai da suke fitowa duk sati wanda yake kuma mukan tura su a cikin group ɗinmu na BIP India Hausa wanda yake a Telegram. Kar ku manta da za ku iya samun dukkanin fina-finan da suke fitowa duk sati daga kamfanin Algaita, kamfanin Sultan, El Hussein Record da sauran kamfanin da suke yin fassara a cikin wannan tsarin namu na BIP India Hausa. Dukkanin fina-finan da suke fitowa duk sati za ku iya samun su kai tsaye, za ku iya yin downloading, za kuma ku iya kallon su kai tsaye a cikin wayanku kamar yadda kuke kallo a YouTube, wanda yake tsari ne dai da ake biyan kuɗi. Sannan kuma idan mutum ba zai iya shiga na dukkanin wata ba, mukan tura fina-finai guda ɗaya, fim guda ɗaya. Misali kamar akwai nau'in fim ɗin da kake so, kana iya mana magana, insha Allah mu kuma za mu tura maka idan ka biya kuɗi naira 200 kuɗin nan Najeriya. Sannan kuma idan kuna neman wani ƙarin bayani da ya shafi wannan tsari ne BIP India Hausa, kai tsaye kuna iya mana magana ta WhatsApp a wayannan lambobin namu kamar haka. Sannan kuma ga wanda suke da ƙorafi ko kuma suke da wani shawara ko kuma suke da wani magana, kai tsaye za ku iya yi mana magana ɗin dai ta wannan lambobin namu. Kar ku manta dai da lambar namu, wato shine 081 49 61 0055. Bari faɗi da Hausa, yawa 081 4961 0055. Kuna iya mana magana kuma a ɗayan lambar namu, wato 070 66 41 9199. Sannan kuma wanda suke ƙasashen waje, kuna iya cire wato sifili na farko sai ku sa alaman tarawa 2 3 4, sannan sai wayannan lambobi din, misali kamar 81 49 61 0055. Yau idan kuka sa wannan lambar kai tsaye kuna iya mana magana, insha Allah mu kuma za mu ba ku ansa. Duk da yake wani zubin mutane ko sakonni suna mana yawa ta WhatsApp da Telegram, amma idan kuka yi haƙuri insha Allah za mu ba ku ansa kuma za mu saurare ku da sauransu. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu. Kar dai ku manta kuna iya shiga cikin wannan tsarin na BIP India Hausa. Sannan kuma dukkanin fina-finan da kuke so kuna iya mana magana kai tsaye. Mukan tura fina-finai guda ɗaya kenan wanda yake akan kuɗi naira 200. Na ganin kuma mutum ya shiga cikin tsarin BIP India Hausa, duk da yake dai kuma ra'ayi ko yawa ra'ayi shakku ko da yawa. Muna godiya sosai da kasancewa tare da mu. Kuna iya mana magana domin shiga cikin wannan tsari na BIP India Hausa. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu.